La ilaha illa huwa. Take anan sai na gaya ma wallahi duk ɗan wasa Hausa ba wanda bai san ni ba wallahi. Yan gabaki ɗaya fa kace. Karkata kaf ɗinsu ba wanda bai san ni ba. Yanzu kana nufin ka san Aisha Tsamiya? Ali Nuhu da kaga ya sani shine shugaban ƴan wasan Hausa. Mu ma da muke gefe mun san haka. Adamu E Zango. Shi ma ya sani Allah. Wallahi tallahi Adamu. A yanzu Adamu E Zango ya zo nan gurin billahi lazi ba wanda gaba ɗaya guri na zai. Aisha Tsamiya. Kana nufin ka san Tsamiya? Wani kuwa Hadiza Gabon. 4. Jamila na gudu. 5. Fati Washa. 6. Halima Atete. 7. Haƙƙar Kaduna nan shi Uma. Fati shi Uma. 8. Allah sarki Umma Shehu. Lala daga Kaduna. A yanzu ne mata waya wallahi Allah ya gaganta a nan. Allah. Kwarai kuwa. Yanzu tsaya. Eh. Ni inda zan yarda da kai. Kun sani yanzu naga kamar ba ku da abin da ya faɗa ba. A ba ya bane ba mi. To ai ka gane inda da rai da lafiya ana hanyar wuce. Wa Adam hanyar wuce to billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu yazo wucewa ta nan. Wallahi inda nace Adam zai ce Allah ya kiyaye ka na kowa. In kana son mu yarda da kai. Ai za mu je inda suke zama ƴan wasan wasu ko? Alhamdulillah. To idan muka je a cikin wa'inda ka lissafa, idan muka je muka ga ɗaya bai kama sunanka bai nuna cewar ya san ka ba, me za mu ma? Kuma ka san me? Billahi allazi la Kuma ka san me? Eh. An ce suna da wulakanta mutane. Wallahi ba wani wulakanci da suke duk wani dan wasa sai ake cewa yana wulakanci billahi la ilaha illa huwa kawai zargi ne saboda mu'amala ce kawai irin ta mutane ka san su da ka san ƴaƴan sarakuna haka suke dole sai an musu uzuri ka gane ai mutum ne celebrity ake cewa ko celebrity yawwa ka gani dan bambancin su da jama'a saboda su ana yawan ganin su a cikin billahi la ilaha illa huwa a yanzu Adam ya zo wucewa ta nan wallahi nace Adam baka ji ba wallahi sai ya a shagon gidan da yake kwana ba gashin fuda ta ga tasa Adam ai na kowa ka ji tsoron Allah na rantsi ina ma wannan yana nan yanzu maganin ƙarya hallara mu dau kafa mu tashi mu je inda suke zama ai mun sani anan zuwa naji wallahi in ma yazo a ce alama yazo wucewa ta nan alhamdulillah ina nan ya wucewa sai ko wallahi mun mari bibiyu wallahi a cikin kuna yana kai Adam wannan hanyar wucewa sai Ka ga shi ne to. to shike wa Adam kaga Adam dan ya rasulullah dan Allah dan annabi ka zo Adam kaga amma da kowa mugun billahi la ilaha illa Adam kaga ya to kula ko ta kai ma ba wallahi dan wai Allah ya mun yarin nan mari biye ce na yi Allah kai da kowa duk kudan ku kai da ni ne na karshe shi bismillah kai da kaga wazo sura kai biyu kai dalla sura daya biye ce wai Allah sura kai kaga da ya rasulullah wai Allah zo kauce kashe mu da ƙarya kai siriri ce wa Allah dan Allah dan ya rasulullah kai amma dan Allah Allah kaga ko baka kare indai abin ne kaza aka zaka mun Adam na kowa ya aka yi ne wallahi da na kowa ka mun magana to lokacin ina ta waya ne wata waya wallahi shi yasa kaga ma ban ma magana ba ya aka yi ne wai kaga wulakanci mutum ina ma magana ka samu na zo na tsaya ina ma magana kana wani wulakanta ne